Jama'a assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shaibu Dukku FSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka, da aiki kafada da kafada tare da sauran jami'an tsaro da muke da su a wannan jiha mai albarka. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya bamu nasara. Nan wurin da kuke gani wuri ne mai sunan kwanar 'yan Ghana, wato unguwar Shirin Murtala a karamar hukumar Nasarawa a nan Kano. Idan za ku iya tunawa, shekarar ta gabata ranar 4 ga watan 12 na shekarar 2021 akwai rahotanni da muka samu, wato na batan wata yarinya mai suna Hanifa Abubakar, yar kimanin shekaru 7, wadda tunda ta bata kwamishinan 'yan sanda ta da dakarun 'yan sanda na Operation Pop Ada, wato kankace kwabo, a karkashin jagorancin DSP Shehu Dahiru, tare da basu umarnin lalle a tabbatar da wato an nemo wannan yarinya, wanda alhamdulillahi jami'ai na tsaro na Kano gaba ɗaya suna aiki ne tsintsiya madauri ɗaya, wanda Allah ya taimake mu. Wato a wannan rana yau din nan 20 ga watan 1 na wannan shekara ta 2022 aka samu nasarar kamo waɗanda wato su suka ɗauki yarinyar, wanda bayan sun ɗauke ta sun nemi a bada kudin fansa kwana 14 da suka ga cewa za a gane su ne. Ɗaya ma a ciki abin iko Allah wai malaminta ne. To gashi dai tare da taimakon wato jami'anmu na farin kaya, wato DSS, aka samu nasarar kama su, wanda ga su dai za ku ji daga bakin su irin abubuwan da suka yi. Amma kafin nan, tun da gashi ya ba mu bayanai, za mu je matso kusa ya ba mu bayanai, sannan mu je inda suka birne yarinyar a cikin gidansa a tono ta, wanda dama ga likitocinmu da 'yan sanda da kwamishinan 'yan sanda tuko. A matso gaba, me sunanka? Abdulmalik Muhammad Tanko. Na'am? Abdulmalik Muhammad Tanko. Shekarunka nawa? 34. A ina kake da zama? Unguwar Tudun Murtala. To ba mu labari a takaice, me tsakaninka da yarinyar nan Hanifa? A takaice ɗaliba ta ce a makarantar Noble Kids Comprehensive College da take kwanar Dakata. Me ya faru da ita wannan ranar? So abin da ya faru dai shine akwai wannan bawan Allah da yake nan bayana, da kuma wata wai ita Fatima, wanda na kawo musu tunanin cewar su zo su ɗauko wannan yarinya da nufin cewar mahaifiyarta ce ta ce a ɗauke ta za ta nemi kuɗi a wurin mahaifinta. Wannan ƙarya ne musu kenan. Suka aminta da hakan, suka je ƙoƙarin ɗaukanta, ba su kai ga nasara ba don ba ta yarda bi su ba a keke napep kenan. Daga baya da na ga abin ba zai yiwu ba, sai ni na je na ɗauke ta a keke napep ɗin bayan ta dawo daga Islamiyya. Idan aka kai ta? Na kawo ta gidana ne, ta zauna a gidana tare da iyalina tsawon kusan sati 2. To me ya faru da ita daga nan? To a ƙarshe dai akwai lokacin da malaman makarantar mu suka zo gidan, sai nake tsammanin cewa an turo su ne su bincika shin ko a gidan na wata take, saboda an ce yarinya ta ambaci sunan uncle ɗinsu a wannan lokacin. So hakan ne yasa na rasa mafita, a ƙarshe na bata maganin bera. To daga nan me kai mata? Sai shi wannan bawan Allah da yake nan bayana, sai na zo na same shi na ce ya zo ya haƙa rami. Wannan ramin da zai haƙa din an binne ta? An binne ta. Nawa ka nema kuɗin fansa a wurin iyaye? Mun naira miliyan 6. Wa ka kira a ciki? To namba ce dai wacce dama suka taɓa bari a makaranta, amma mace ce ta ɗauka. To tsawon wanda lokaci ka san yarinyar? Kusan watanni 6 zan ce, tam 2 dai kenan, ko ana 3 yanzu haka. Yanzu wa ya kashe yarinyar? Yanzu a takaice ni ne kenan. Waye garkuwa da ita? Ni ne kenan. A ina ka ajiye ta? A gidana na ajiye. A wanne wuri ne gidan? A tare da iyalina a nan cikin Tudun Murtala. Ina gidan yake? Ba a nan bane. To nan gurin da ka kama? Nan makaranta ce, inda ɗaya daga cikin makarantar mu ce, inda ana aka binne ta. Yaushe ka binne ta? Kusan kamar 20 ga wata nake kyautu, ba zan iya tuna specific date. Waye ya binne ta? Ni na binne ta. To yanzu zaka iya nuna mana wurin da ka binne ta? Insha Allah. To dan ja baya, kai matso kafin mu je. Kai me sunanka? Sunana Hashim Isiyaku. Shekarunka nawa? Shekara ta 30. A ina kake da zama? A nan Tudun Murtala. To ka ji abin da ya faɗa? Ya kuke da shi? Aboki na ne. Kusan tsawon lokaci. Kai me kai a cikin wannan harka gaba daya? Tsakani da Allah, ni abin da ya kira ni ya ce min akwai makocinsu da
matar shi ta yi bari, da ta yi bari sai ya ce to da Allah yana so a je a binne ta, sai ya ce to a kai ta makabarta mana a binne ta, sai ya ce mun a'a wai ba sai an kai ta makabarta ba. Na ce to ya za a yi bari a ce ba za a binne yarinya a makabarta ba, sai ce ai bari ne. To a takaice dai kai wani gudunmawa ka bayar? Ni kawai iya abin da ya ce min in zo in binne musu wannan barin da aka yi. Ka birne? Sai ya kira ni ya ce da daddare zan zo, sai ya ce nawa za a bani in binne. Na ce a ka je ku yi magana da shi, tunda ni ba zan ce ga, tunda larura ce ta samu mutum ba zan yanke hukunci ce ga abin da za a. To me kuka yi dai a takaice a ƙarshe? Daga ƙarshe sai ya ɗauko abu a buhu ya zo da daddare ya ajiye a makaranta. Ni ne na yi tona. Waye binne? Ni ne na binne. To maganar dai akan cewa a baya ya nemi da kai da wata mata ma ku yi garkuwa da yarinyar, haka ne ko ba haka bane? Ya nemi na gaya masa gaskiya ni ba zan shiga ba na yi ba. To alhamdulillah yanzu dai gashi za mu je, zai kai mu wurin, za su kai mu wurin da aka binne wannan yarinya. Ubangiji Allah ya jikanta, Allah kuma ya gafarta mata. Za mu je mu gani domin ya nuna mana. Mu je zuwa. Mu je ina medical team. Bismillah. Mu je. Medical team. Ina masu bin sabaya. To mazo kusa kai. Mazo kusa kai nuna mana daidai inda ka binne. Daidai ina ne aka ramu? A ina ne? A nan wurin? To shi ke da abu da wurin mu gani. Ina masu hebur din abu dai. Jama'a da Allah a ja baya. Da dai ina ka sa kan matsa kai kai nuna mana da kai matsa. Mu je da dai nuna mana da dai wurin. A nan ne, yana a cikin buhu ne. A cikin buhu ne? Da dai ina ne? Daidai nan ne. To ya kai ramin karami ne ko babba? Ai shi ramin ba ni ne ba. To matso kai. Nuna mana ina ne ramin yake? Daidai wancan wurin? Daidai nan ne? To dawo baya. To alhamdulillahi nan wurin da kuke gani shine wannan buhun, gashi nan buhun ne. ka zo ka duba ta gatan taro rufe. Take the picture inside. Wata nawa ciki? Yakubu. Wanda ta riga ta lalace ma gaba daya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 To Allah dai ya jikanta, Allah ya gafarta mata. Just leave that six. Come on, open it. Gashi dai ta ma gama lalacewa gaba ɗaya a cikin wannan. Open it clearly. Kar ka ji komai da gloves naka, kar ka ji komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata. To ga su nan dai wanda suka yi wannan garkuwan kuma suka yi wannan kisan kai din, wanda ko shakka babu wannan marasa imani, wannan marasa tunani, wannan tsinannun mutane za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Allah ubangiji ya kare mu daga sharrinsu.